Mun san idan mutum mai kudi ya mutu bashi da ɗa namiji mu zo mu ce muna da gado amma idan ya mutu ya bar ƴaƴa bashi da kudi ba mu san mu dauki nauyin ƴaƴan ba in ka fahimci menene soyayya menene jin kai baka bukatar malami ba za ka wa ƴarka auren dole da wanda ba ta kauna ba dan ka san aure soyayya ne da jin kai ba za ka zagi matarka ba ba za ka doke ta ba ba za ka bar ta da yunwa ba ba za ka bar ta ba su cira ba dan ka san wannan baya cikin soyayya baya cikin rahama